nasara daga Allah. Abba gida gida. Ku gaggane da duhu da fitilla. Abba gida gida. Da nasibi ne duk ta inda ya bulla. Abba gida gida. Bayani ne na Kano duka jumla. Abba gida gida. Kamar zane aiki kan malala. Abba gida gida. Da hujja ne ta yana da kamala. Abba gida gida. Defender ne da yake tara gola. Abba gida gida. Da sunna ne aka gane farilla. Abba gida gida. Kullum fita gidan waɗansu da mita su mallaka lau maka huta ta ɗan da masu farauta wasu yanin ta zo mu mutita suka tari mara bota rigen haya mota abu da ku zauna dukan su gudana inda mai rike gwamna ku taya mu da murna ku masu amanna ku ɗauka jin ku kona sai abba kabir yusuf gwamna